Wannan ƙananun ƙurajen da kuke gani ba wai ordinary rash ba ne ba, zai iya zama cuta wacce take da saurin yaɗuwa. Ana kiranta impetigo da Turanci, sannan a Hausa wasu suna ce mata farar wuta, wasu kuma ƙurajen nasara. Idan ka san wani sunan na daban ka rubuta mana shi a comment. Wannan ƙwayoyin cuta ne ke kawo ta, sannan kuma tana da saurin yaɗuwa a jiki. Sannan an fi samun ta a ƙananun yara. Yanda za ka gane ta, za ka ga ƙurajen yana fitowa a saman fata sai ya kumbura, sannan sai ya yi ruwa sai ya fashe. Haka yake yi sai ya yi tari ya yi ɓawo kamar ɓawon zuma-zuma haka kenan. Yana fitowa a hanci ko baki ko kuma a hannaye. Yawanci an fi kamuwa da ita idan mutum ya taɓa wurin, ya taɓa ta, sannan kuma ko kuma ake amfani da tawul iri ɗaya, ko kuma mutum ya samu ƙaramin rauni a jikin fatarsa. Idan ba a kula da ita ba za ta iya bazuwa cikin sauri a cikin jiki ta kawo babban matsala wanda ba a fata. So abin da ya kamata ka yi da ka ga irin wannan, ka yawan riƙa wanke wurin da ruwa, sannan a guji sosa wurin, banda sosa wurin, sannan kuma a nemi likita ya ba da magani, za a iya ba ka magani wanda za ka shafa a wurin ko kuma ka sha. A tabbatar an je an ga likita domin ya ba da maganin da ya dace, sabida za ta iya zama cuta wacce take babba.